Wanda take da niyya ta ba mu sadaka. Na sani ba da na. Wanda take da niyya ta ba mu sadaka. Sadaka da mu. Wanda take da niyya ta ba mu sadaka. Na ne da Allah. Naira 20 ne aka ba. Yawa na sani. Adalla. Mahaukaci na daso in ba da kaina a sare in je gida a ce ya faɗi billahi yau gani a cikin Zambisa kuma na shigo kuma sai na samu ƙaron kargon nan in ɗauka an kai a ce na mallake ta yadda take dumbulbul din nan a ce na kai ta gidana wallahi gani ga kargo sai da Allah sa kare min bakin ciki in samu Allah sa in samu in dai ba bakin ciki za ka mini ba kargo wallahi ya kamata in samu amma wallahi ka ji kunya munafikin banza munafikin ina ga na daure akula ta a magariya na dafe amma baka rika ba ai tunda ka san zan shigo daji sai ka rika don samu mallake wannan baiwar Allah amma kamin bakin ciki tunda ba kai kadai bane a ciki akwai a dajin na akwai da yawa kuma kafin fita zan bi zai sai na samu ni din ma da ka gani dan uwan aljanin ne billahi da ai yadda na shigo akan wannan mata in ka ga ban samu ba to ko shekara zan yi a cikin dajin nan sai na samu cewar mutane sun ga mai martaba baya nan ko fadan ma ba sa zuwa wallahi fa abun yana ba mu mamaki tunda mai gari ya tafi sun bisa fadan ba kowa kaman an yi furata ne mutane sun rena fada sun rena mulki sun rena fada ai tunda wannan yar gidan makahon ta zo da zancen idan mahaifinta zai bude kaza kai aka yi san bisa wallahi kowa ya baje ya tafi sun bisa dama mu ma akwai wani shawaran da yana da shi fa Allah ya raba mu da shawara magana ne yana so ya gaya muku ka ce magana yawa magana ne kaga mai gari ya tafi sun bisa yanzu kaga da ya tafi nan ba san ko zai dawo da rai ko bare dawo ba kai bare ma dawo da rai ba saboda sun bisa ba wasa ba mai zai hana sun kira ku karbi mai garin ku ba mu waziri Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haka nuri. Sun kira. Nagode. Wannan magana naka kai ta akan gaba. Mutumina yana da hange ai mu sun kira. Mu akwai hange. Kai da arziki ne. Kun ga sun bisa wannan ba dawa ne zai yi ba. Kar ma dawo. Dama ma ba za a dawo ba. Kaga gari zai zama yana hannun mu. Abinda yana so shine zai yi. Habba. Yanzu kaga yadda nake jin daɗi. Ku ya fi mai gari ma dacewa fa. Mu bai sanya aka wancan ya zama mai gari ba wallahi. Kabari ko mahukunta ne bu san me suke yi ba. amma ta yaya za a yi ana gani na ga kamala ga cika amma dauki wani abu a zo a yi shiriri ta ba dole a dinga ganin ba daidai ba wallahi ba yanzu ba sun kira ba mai gari ne ku nagode yawa mai gari abin da nake so da kai wannan makafan ya jawo tattalin arziki ta samu koma baya matuka gona ma gabariya fa ba aiki kowa ya baje ya shiga janji shi yana makaho ba noma zai yi ba ba sana'a zai yi ba sai dai a kawo ya ci kuma yasa duk mutanen gari su bayyana saboda shi mai gari kuma in Allah ya bar ku haka yana so ya gan ku haka ne ba amma ya baza mutane ko kai kai wannan magana wallahi ba dadi yayi haka din ina dadi ba dadi yayi ina dadi ana dan baka bara ka gode Allah shine ana cire dan shinkafa mika to shi mai gari ma yanzu tsabban
mai gari bai san ma me yake yi ba. A yanzu ya mai gari bai san ma me yake yi ba. Yanzu ku ne mai gari yayi. Wancan kan ya shiga. Kai ka san me yayi ma? Sai mi abinci da ya ba ya kai wa makahon nan kakala sai kai mamaki. Zai je ya karbo. Nagode. Ka je ma yanzu ka kira mun. Yawwa. Ka je ka kira mun. Yawwa. Ka je ka kira mun. Yawwa sun. Ga can kargon wancan ne amma mu dinga dudubawa ne. Ayo! Ayo! Ranka ya daɗe wannan daji da duhuwa yake. Ai ka san ni shiga sunkuru nake yi ai. To ku me kuka iya da mun shigo wannan kasar gumin jejin? Ku me kuka iya wadda ku kare? Saboda na ga wajen ko kuka iya aikin yaran wannan din matasa ko kuma a dan ba kuka iya? Kareti wanne kuka iya daga ciki? Akwai kwamfu bari ka ga daman gani. To yayi. Wannan kar yawa ranka dade sannu ranka dade wai da me kada ke ni ranka dade kai da me kada ke ni wannan fa ina ga ba ya tashi zai ba zai kai labari ba gwara mu bar shi da tsuntsaye a san bisa ina ga zai fi komai kawai mu fece wannan shine ya tashi ko dan gidan Lulusen ne kai ko dan gidan Adam Bangis ne mai zamani ne kai dan Allah yadda muka shigo jeji na kafa da kafa mun fita ba dan ai mu muna kuma can ma haka har kargon nake hangowa ta can ita ce ga ta can ga kargon ma dai haka nake gani mun kusan karasowa to ka san me amma kuma ga tashi mu je mai gari anya wannan kai anya ba kanin su kai ba ai mai gari ya ga haka mai gari ya ga haka inda muna nan da su yar makahon nan ka zama taka nagode ku zo mu tafi mai gari ya ga harka ku zo mu tafi mu je mai gari kanin bangi dama na zo na so in fita in je wajen na dan duba wani abu. Zauna ina da magana da kai. Insha Allah. Ina ka shiga ne kwana biyu ba na ganin ka. Wallahi kwana biyu nan na shiga birni na so in faɗa miki to wasu abubuwa ne gaba ɗaya suka rike ni wallahi mama amma na so in faɗa miki. Ya kamata duk lokacin da za ka yi tafiya ka sanar da mahaifiyarka. Gaskiya ne na yi kuskure insha Allah zan gyara. Yanzu baka san abin da yake faruwa a gari ba? Ban sani ba sai kin faɗa me ke faruwa a garin. Babanka ya tafi Sambisa. Sambisa? Sambisa. To me ya tafi Sambisa kuma? Ƙara aure zai yi. Ƙara aure? Aure zai ƙara aure, 'yar gidan makafan nan zai aure. Shi yasa ya saki waccan matar kenan. To shi kenan ni yanzu zan je tun da ɗar makahon nan ne zan je in musu rashin mutunci wallahi akan wata banza a ce mahaifina zai tafi Sambisa ya dawo da rai ko babu rai sai Allah Sambisa tab lalle ka je ku Allah ya baka sa'a amin ina son ki yadda baki tsammani ba abin da ba zan iya yi ba akan shi duk wani bil'adaman da ya taba shi sai na ga bayan shi ni ma hakika haka duk wani bil'adaman da yake so ya shiga tsakanina ne da gaskiya na ƙarshen rayuwarsa jinsin kuma sun ce za shiga rayuwarka zan takura masa fiye da yadda kake zamani kin tuna shekaru 400 da suka wuce na tuna a gidan biki wata ta kafaki na tuna na gurgunta ta har yanzu ba ta rayuwar jin daɗi kowane namiji yana son ya ji matarsa tana son sa haka ne to ba zan taɓa rabuwa da ke ba godiya nake da irin kula da kake ba na musamman yanzu kin san ina za mu je daga nan sai ka gaya mu nan haka za mu yi masar shi kenan ba damuwa
Jackson, kana ji? Ina so in baka shawara. Dan Allah yarinyar nan ta fito ka bi ta a hankali. Ba komai. Na san kana da zuciya. Gaskiya ne. Ka gane? Amma su mata sai a hankali. Wannan haka ne. A hankali ake bin su. Ka gane? Dan Allah ka bi ta a hankali. Na san kana da zuciya. Insha Allah. Dan Allah ka bi ba ta. abin da zai faru. Bari in koma baya dan na san yanzu ta kusa fitowa. Ba komai. Shege mutum ya. Karka da. Kana gane abubuwa ba. Normal ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum Mutanen salam. birni. San da zuwa. Ya kike? Allah, Kabir. Ya gajiya. Ya gida. Ya zafi. Lafiya lau. Kwana biyu. Yau ga ku a karkara. Ya ne? Ke kawai kin tafi kin je ki zauna a ƙauye. Daga magana sati biyu zaki dawo yanzu kin shafe wajen kwanaki nawa baki dawo ba. Haba. Wannan bai yi bayi. Ya kamata a ce sati biyu nan kawai ki wuce shi da wato yake. Matsala na da kai zuciya. Ba maganar zuciya bane yan mata. Ni ina can na tunanin ki koyaushe kawai ke ki zo ki zauna a ƙauye babu waya ba komai. To ni ba ma wannan ba. Na ji ma wai kina raka wai tun wai bara. Ana ba ku mu samu. Haba yan mata wannan yawa ne. Ai gunduma in wani abu ne ki kana ki gaya min ko me ne ki sani zan iya tallafawa. Amma kina fita bara. Wannan bai yi ba ai. Matsalan ka kenan. Fita bara laifi ne? Kina ki big girl da ki akan kina fita bara kuma kamar ni babban yaro a gari a ce babe na tana fita bara da wani yawo an yayi. Ya ka ta surutun ka. Kinga. Haba dan Allah ki dakata, ki tsaya, ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Me za ka gaya mun? Sai ka ce wani uba na zo yana ta mun masifa kamar wani abu? Haba yan mata. Wannan kalan magana ke gaya min. In taso daga waje mai nisa in zo wajen ki saboda ke amma kina ga mi wannan magana? A ganin ki wannan ya kwata kenan? Na gaya maka magana. Kai uba na ne ka zo kana ta mun ihu. Na gaya maka. Haba ɗan saurayi ba girman ka bane ka dube ka ai ba a dukan kyakkyawar budurwa ka kalli wannan mata tarere su ake ana nusar da su amma ba a dukan su Baka san me bane wannan. ko ma me ta maka ka lallabe ta ku sasanta saboda ba a shiga tsakanin mace da namiji Kai kake ganin haka. In ka san mutum wallahi sai ka goyan baya ka amna wata. Da sai ka bayyana falla mata mari tukunna. Gwara kai ma. Shi wannan ya san darajar mace ne? Ha! Ba na gaya maka ba. Haba. Bai yi ba. Ba na gaya maka ba.